bari tabbatar miki da cewa alkur'an ba baki bane ni fari ne best ki gani bayar Allah na cewa ina jin ka me faru jiyawa zaki ci kalle ni yawa da farko dai barawo ne ni a haka kake barawo da ranan nan kake yanzu ya faɗa miki barayi suna sata da daddare ai barayi mun yi updating yanzu da rana muke sata wallahi ani ban ga alaman barawo ba a to bari tabbatar miki da barawo ni barayin ma irin official din nan yanzu fa duk da haka dai ban yadda barawo bane ni ai kamar na so ma in gane ka ba kai bane dan gidan uwa ni mai kotsai ta bayan layin mu ke duka ma face wallahi ba ni bane an gwana ba wanda ya sani domin da rana nake bashi ba da daddare ba ha ba mana ta ya zaka ce ba kai bane kai ne wannan bakikirin din da bayan layin mu dan uwa ni mai kosai yanzu ya ki kalli kwa ido na ki ce mun baki fari ne ni tas wallahi kai baki ne alquran ba baki bane ni fari ne kai fa baki ne kai wallahi ba baki bane ni fari ne wallahi kai baki ne in kuma ka musa ka bude fuskar ka gani ba dan tabbatar miki da cewa alquran ba baki bane ni fari ne best ki gani to bari in yi confirming bari in dan dauke ka hoto sai in gani yawwa magani nayi hoto yayi kyau ai wannan hoton daga nan sai ban fai daga nan sai na daga nan sai ban fai nayi daman irin ku ne masu tare mutane kuna sace kuna kashe mutane kuna ɗiban mutane kuna kai su wani ƙauyukan abu hajiya ni ba wallahi ba barawo bane ni yunwa ce ta sa nake wannan abu ko wallahi daga yau na lera dan Allah ki nufin asiri okay yunwa ce ta sa ka ce kai barawo ne to dan haka ni kakar ka ce a sata duk abin da ka san kayi hozulin ka kwace na mutane fito da shi ka miƙo min to fa da rike wannan Allah sarki rayuwa wai mace ce ke da sai ajuwa dan kudaden ku dawo kawo bindigan mana hajiya bindigan roba ce fa ta roba din waya nace ba zaka wuce ka bar nan sai na koyi na fasa maka kai don uwarka maza zo wato kin san dalilin da yasa na kai kin nan a'a mai gida kin ga wancan katuwar matar tawa kudin ce fa ne zan baki saboda kar ta ji nace bari in kaki in baki kudi mai nauyi ki mana farfesu Allah sarki mai gida na san gauna ta kake yi ai dole ni ma ina da ajiye ma kasi kin ga wancan katuwar matar tawa sai dai in bata kudin ce fa ne kullum ta dafa abinci ba ta bani sai ta ce ba kin ga ta katuwa bane kudin siriri Allah wallahi ka sake ta mu zauna mu biyu Allah amarya ke me zan gani haka wace cewa a saka ke za a saki ki zo ki same ni a cikin gidana ina zaune ki sai a sake ni wallahi kin yi kaɗan to ba take nake ba karamar ƙwaro kai kuma munafiki me kike gaya mata ai wato uwar gida a taura nake karantawa amarya ba a taura ba zabura zaka wuce mu tafi ka je ka mun shara ko kuma yaya ki bari in karasa mata mana zaka wuce ko sai na dan ka kashe ni ke mun miji da mai na billahi asiri ta misoyi uwar gida na ango amarya ya kai na san za ku yi mamakin kawo ku wannan farfajiya ta lambun masoya mi abun mamaki don ka kawo mu nan gurin ai ban ga abun mamaki a nan dalilin da yasa na kawo ku wannan katafaren guri domin ku ringa kallon korayen ganye ku shaki iskar yanci ya kamata wannan iskancin da kuke mun a gida ku samu ku daina shi ba zai fa a ce kullum fadawa idan na fita unguwa fada kace kamar kai ƙarya kuke wallahi abun ya fara barin kanku ya fara dawa kaina ina sallama mai ko a tarbiya ni mai gida sanni da zuwa ɗan gida oyoyo sai dai in ji wannan ta buga magurgi wata ta buga cokali to ƙarya kuke yawa shi yasa na kawo ku cikin lambun masoya kowace ta samu ta kalli koren ganye idan ta yi kwari ku kuma haɗe kanku a cikin gida da wa za mu haɗa kai da wannan ya Allah ya kiyaye wannan matar zan haɗa kai kana kallo na kaga yar boko wayayya in haɗa kai da wannan matar taka wadda ladan noma aka baka ita a haka kuma ya gani yake so daren dam na fifi kuma daraja a gabansa ai ban ga san ba da Allah ku dakata haba da Allah ya na kawo ku domin sasanci ko samu ni'ima da iska mai daɗi ko samu iskar yanci kun zo he iskanci kuke mu ni fa ba za ku daidaita kanku ba bari ku ga ko kashe kanku na tafi kai ku ba san baki fa Allah ba dan kyakkyawa bace ke sai in ce mai ya ce ka ga yanzu ba wannan ba me ya kawo ka yan mata salamu alaikum yan mata baki ji ba alaikum salam
Wato da farko sunana Alhaji Riyal Ebi mai Andaloli. To, haka? Kwarai kuwa. Wato Hajiya na ganki kina tafiya ne nace ya kamata in zo in miƙo sakon da ke cikin zuciyata. Allah wallahi. Kaga, na zan miki tafiya da kai. Ɗawainiyar yunwa ce yake da maka ba komai ba. Hajiya akai ki kai saurin gane yunwa nake ji. Ga kanan a rarrami sai wari kake daga kanan ka na sun talauci ne. Allah ba dan kyakkyawa bace ke sai in ce mai yace ki. Kaga yanzu ba wannan ba me ya kawo ka? Wato Hajiya wallahi kawai kin sa abin da yake damuna yunwa ce ta kama ni kuma da na ganki nace ga baiwar Allah waccan da gani za ta taimako bari in biyo ki. Ai ba zai haɗa faɗa ba wannan gashi. A'a. Hajiya har 2000. Wato Hajjaji da ana samun irin ku a duniya Allah da ba a shiga tashin hankali ba. Daga zuwa kin taimakan har da 2000. Amma Allah ya saka da alkhairi. Sai dai fa duk da haka fa alkur'an ba zan baki haka ba in gwada. Mai. Ihu kurduwa kuma a yaushe na zama kurtuwa. Ihu jama. Ha me wahala an sa. Salamu alaikum Hajiya baki ji ba. Wa alaikum salam. Yawwa da farko dai sunana Real Ebi Almajiri. Hadda mun gaya min sunan ka Real Ebi na tambaye ka ne? Na zo ne Hajiya ki taimaka fi sabilillahi in samu in je in ci abinci. Abinci daman can da ka fito daga gida baka ci abinci ba sai ni zan zo in sai maka abinci wallahi ka yi ƙarya. Kaga fa kalle ka dan Allah da Annabi sai wani hamami kake kana uwi kana wari. Hajiya luka wa bes fa kar ki bata mun rai in kwada miki wari a gurin nan ni ne nake hamami. Okay tsayawa kai ka mun fashi kenan. Ni da zan taimaka maka kuma sannan ni kake nufin okay to sai an jima. Ga Hajiya dakata ya hakuri na ji warin nake taimaka mun inda zan samu ai ba wani abu bane. Nake lin zan baka. Ya zan yi. Me wannan? Hajiya dan na ce zan sai omo sai ki rasa abun da zaki ban sai naira 10 ni ne miki kama da wanda zai karbi naira 10 ƙarya kike wallahi baki isa ba. Kai fa kace kana neman taimako a baka kuɗi da zaka je kai wanki. To na baka naira 10 ka je ka sai kinin. Sai ka raina? In na dauki naira 10 Allah ya kona ni bayan ga 1000 ina kallo. Kai wai kuɗin ka ne ma in tambaye ka? Ke bari ki jin faɗa miki billahi lazi ko ki bani 1000 na ko in miki ihu kwartuwa. Ihu kwartuwa kuma a yaushe na zama kwartuwa. Ihu jama. Ha me wahala an sa wahalalle kawai. Aka ce ba ki ji karamar yar iska. Allah ya isa ban yafe ba. Lafa, lafa,